Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman. Halo teman-teman, di video kali ini aku mau ngaji qiraati halaman 11. Jilid 1 halaman 11, teman-teman. Oke, langsung lanjut ya. Ini Ayla ngaji metode qiraati yang dikembangkan oleh Bapak Haji Dahlan Zarkasi, dan Ayla ngajinya di TPQ Al Ihsan Gembolo Geni. Saat ini mau membaca dari jilid 1 halaman 11 sampai dengan jilid 1 halaman 20. Oke. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sa, shin. Halaman 12. Sasha, saro, shaza, dasa. Jangan dikendeng. Sasha, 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 Sasha
so, so sha, so za, ro so, sa so, sa so, za so, so za, so ho, so ro, so da pa, so pa ro, sa da so, sha so ha, ha so ta, ja sa, ja so, za, sin, shin, so, dod, ro, za, sin, shin, so, dod. Halaman 14. So, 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 do, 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 za, do, do, ro, do, ro, do, za, so, za, do, so, do, do, ho, za, do, so, do, ha, do, ro, pe, sa, pe, ro, so, so, pe, ro, ha, do, ro, sha, ro, do, do, ho, sa, za, so, do, za, sa, za, sa, do, jim, za, sa, do, jim, ha, ho, tel, zar, ro, za, sin, shin, so, do, de. Halaman 15. Do, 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 so, sa, do, so, do, sha, do, do, za, za, do, do, te, do, pe, ho, ha, do, pe, so, ta,
alif sin jim sya sin dot shin dot shin sin shin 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 dot tel za dal dal za. Halaman 16. Ta da za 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 sa ta da sha za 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 sa za za ta ta sa za da za ba ta sa za ha sa ha za sa ta pa za ha sha za ta za alif jim tel sin shin zal sin so sin zal so sot sin sin sot sin sot sin zal go. Halaman 17. Nga nga za a ta nga sa sha a bu a a za nga za ta za a a ta za a za nga nga ta sha sa sa a za za a za ha a sa nga za pa ta za sad dot ta za sin shin dot to do ta za. Halaman 18. Nga ha nga ga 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 nga ga ga a ta ga ga da sa ga ga ba sha ga ha ga ga ba ra sha wa ra ba a sa ba ga za nga sa ta nga ta ha ha za nga ta ga ha za ga sa da ta za sin shin sa da ta za. Halaman 19. Fa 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 wa fa a a fa za fa so fa fa wa fa sha fa za ta so fa ha ha za fa ma fa a fa ra fa sha cha za a fa tal za ra za sin shin sod tod to to. Halaman 20. Fa ko fa ko ko fa fa a fa ko a ko to ko ko do ko ta fa ko ko fa do a ko pa wa ta ko za a fa fa to ko sha ko la nine queen sod dot nine queen dot the nine queen. Thank you.